Ke kawata, me haka? A ina? Mijinki ya dawo irin ba ɗan tashi ki tarbe shi, ba tashi ma kin karɓa abin da yake hannunsa ba, kin bisa da ido ko magana ba. Me haka? Sannu da dawowa kuma? Sai ka ce wani sabon ango? ‘Ya'yanmu biyu fa. Ko ‘ya'yanku 100 ne. Wannan ai ba daidai bane, ba anan take ba, ko ‘ya'yanku 100 ne wallahi ya kamata a cikin an sallamarsa. Wannan ba daidai bane. Kin ga da Allah dakata. Ya ishe ki haka, wannan ba huruminki bane ba, mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Iyakacin ki ido. Yawwa, duk abin da zaki gani kawai ki shiru. Ba na son munafunci da ƙananan maganganu. Ban son shishigi da kwala kai a faranti. Daga gyara kayanka shikenan sai ya zama sauke maraba, ki yi haƙuri, ba ni na karzo man barata ya haka ba. Kin ga, ki yi haƙuri, Allah ya kuci zuciyarki, ba ina miki magana ba ne saboda wani abu. Saboda gyaran gobanki ne, kin ga na tafiya ta. Sai an me zaki ce, ya zaki ce, a banza.